alaikum assalam. Da fatan kina lafiya, da wanda kike jira nan ne? Ina nan lafiya. Ina son baki ne, za mu iya tafiya? Ina? Kake damu kuɗi ba matsala bane in kina tare da ni. Kin gani su bankuna sukan karɓi bashi a wajen mu, express union da shauransu duk sun shut down don ba mu ba su bashi ne. Yanzu abin da ke tashi irin su MCM money, Orange money nan duk mu muke ba su kuɗi. Really? Ya, baki da matsala in kina nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ba shaf zamani bane. Yau zai ba ni kuɗi na amma na ga baba kamar yana tsaya gefen wata yana kwantara mata karya. Yau za mu sani. Samari ne dai amma dai gara dai kawai san mishi magana dai kawai san yaba shi a gefen ka. Haka ne bari in gani. Ya Alash, barka Alash. Na gaji Alash. Ya akwai abin da ka gane ba Alash. Na gode Alash. Kin gane ba, wannan ma da ke ganin shi dan aiki na ne, a waje na duk suke aiki irin su Dangote su masu kan karbi bashi a wajen mu. Kin gane ba bai? In ce da Dangoten Nigerian din nan ne. Ina Dangoten da ke bayan kasuwa na wanda ke tura truck nan, kin gane ba? Na ce ba baby, na ce ba? Ƙarya ba ta yi ba wallahi, san baba ya kofsa. A ko don wayan ne, baba ya kofsa.